Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibuna Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in. Mai saurare assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna tarihin Annabi Zababbe. Shiri da muke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a a cikin wannan tasha mai suna Gwanina. Za mu tashi a kulasatu Daurul Ula, ma'ana tsantsance duk abin da ya faru a daura ta farko mu a faɗe shi a takaice. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shi dai shugabanmu Annabi Muhammadu bin Abdullahi dan Abdullahi wa Aminata da Amina al-Qurayshiya ba Qurayshiya huwa akirul anbiya'i, shine ƙarshen annabawa wa rasulullahi, manzan Allah ne ila jami'in nasi, zuwa mutane baki daya, li'abudullaha, domin su bauta wa Allah wahdahu shi kadai, wala yushrikuna bihi shay'an, kada su hada shi da komai wajen bauta. Wa qad wulida sallallahu alaihi wasallam bi makkata, haqiqa an haifi sallallahu alaihi wasallam a makka yawmul isnaini, ranar litinin, asani ashara min rabi'il awwal, ranar 12 ga watan rabi'ul awwal. Wa kana waliduhu sallallahu alaihi wasallam, mahaifinsa ya rasu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, qabla wuladatihi, kafin haihuwarsa. Wa dufina bil madinati, an binne mahaifinsa a Madina. Farabbatuhu ummuhu, mahaifiyarsa ta raine shi, wa arda'atuhu ba'da ummihi, wata ta shayar da shi kuwa bayan mahaifiyarsa Suwaibatul Aslamiya, ita ce Suwaibatul Aslamiya, summa Halimatu Sa'diya, sai kuma Halimatu Sa'diya. Wa fi sadisati min umrihi, a shekara 6 na daga rayuwarsa, tufiyat ummuhu bil abawai, mahaifiyarsa ta rasu a wani ƙauye da ake kiransa Abawai. Fahabanatuhu ummu aymana, sai ummu aymana ta ci gaba da rainon shi. Wa kafalahu jadduhu, kakansa ma ya ci gaba da rainon shi. Wa fi saminatin min umrihi, a shekara 8 na daga rayuwarsa, tofa jadduhu, kakansa ya rasu. Fa kafalahu ammuhu Abu Dalib, sai amminsa Abu Dalib ya ci gaba da rainonsa. Wa fi tasi'atin min umrihi, a shekara 9 na daga rayuwarsa, safara ma ammihi Abi Dalib, sun yi tafiya tare da amminsa Abi Dalib ila Shami, zuwa birnin Sham. Wa ra'ahu Bahira ya gansu, arrahibu, mai bauta, fa'arrafahu, sai ya sanar da shi. Wa fil kamisati wa 20, a shekara ta 25 min umrihi na daga rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, safara ya tafi fi tijaratin, domin kasuwanci li sayyidati Khadijata, na sayyida Khadija. Wa ba'da ruju'ihi, bayan dawowarsa bi shahararni, da wata 2, tazawwaja biha, sun yi aure da ita. Wa kana umraha 40 sanatan, ita shekarunta ya kasance shekara 40. Wa fil kamisati wa 30, a shekara ta 35 min umrihi na daga rayuwarsa, ishtaraka ma'a quraish, sun yi tarayya da quraishawa fi bina'il ka'abati, a wajen gina ɗakin Ka'aba. Wa hukuma bainahum, da hukunci tsakanin su fi waje hadari, a wajen dora dutse, al-aswad baki makanahu, a wajensa. wa qadishtahara baina qaumihi, haqiqa ya shahara a tsakanin mutanensa, bikisalil mahamudati, da ɗabi'u abun girmamawa. Wa kanu yahtarimunahu, sun zamo suna yuhibbunahu, sun zamo suna son sa. Wa yahtarimunahu, suna girmama shi. Hatta laqubuhu bil amini, har sai da suka yi mai laƙabi da Aminu. Wa qad hafizahullahu, Allah ya kiyaye shi min amalil jahiliyati, daga aikace na jahiliya. Wa ahabba li ibti'ada anin nasi, ya so ya bar cikin mutane hina ma qarabal 40 min umrihi, yayin da shekarunsa suka kusato 40. Wa kana, ya zamo ya ta'abbadu fi gari hira'in, yana yin bauta a kogon Hira, ala dini jaddihi, a bisa addinin kakansa Ibrahim. Ad-dawru thani, daura ta 2, min hayati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bada'an nuzulul wahyi
farkon saukar wahayi. Lamma balagal 40 min umrihi, yayin da shekaru 40 suka iso na daga rayuwarsa, ba asahullahu bashiran, Allah ya tashe shi mai bishara, wa naziran, mai gargadi, wa da'iyan ilal haqqi, da kira zuwa gaskiya, bi iznihi, da umarninsa, wa sirajan munira, da fitila mai haske. wa qad budi al wahayi ya fara bi ru'ya sadiqati, da mafarki na gaskiya. fa kana la yura shay'an fi nawmihi, sai ya zamo baya ganin abu a cikin baccinsa, illa ta haƙaƙa fi yaqabati, har sai ya gaskata a farke. summa nazala alaihi ruhul aminu, sai jibrilu ya sauka a gare shi. wa huwa yata'abbadu, shi ya kasance yana bauta fi gari hira'in, a kogon hira. wa allamahu, ya sanar da shi kaifa yahdin nasa, ta yaya zai shiryar da mutane siratal mustaqima, hanya madaidaiciya. wa yurshiduhum, ya shiryar da su ila tiba'i dinil qayyimi, zuwa bin addini madaidaici. halatul arabu qabla al-islami, halin larabawa kafin musulunci. kana al-arabu qabla al-islami, larabawa sun zamo kafin musulunci mushrikai ne. ya abuduna al-asnama, suna yin bautar gumaka. wa kanu, sun zamo yaqtuluna auladuhum, suna kashe 'ya'yansu. kaufan min al-ju'i, domin tsoron yunwa, wal faqri, da talauci. wa yadfununa banatihim, suna binne 'ya'yansu mata. wa hunna hayatun, alhalin suna da rai. khashiyatul ari, domin tsoron tozarta. wal aibi, da aibatawa. wa kanu, sun zamo yuharibu ba'dhum ba'dan, suna sashen suna yakar sashe. la'auhal asbabu, domin wasu sababbai. adda'watu sirra, kira a sirrance. bada annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara bid'awatu sirri, da kira a sirrance. lamma nazala alaihi, yayin da ta sauka gare shi. ya ayyuhal mudathiru, ya kai mai lulluba, kum, ka tashi, fa'anzir, kai gargadi. wa rabbaka fakabir, ka girmama ubangijinka. wasu ya baka fadahir, ka tsarkake tufafinka. fada'a ahal baitihi, sai kira mutanen gidansa. wa man yasiqu bihi min asdiqaihi, da wayanna suka kudirce gaskiyarsa. alladhina ya'taqiduna sidqahu, wanda suka kudirce gaskiyarsa. da ahum, ya kira su ila ibadatillahi, da zuwa bautar Allah wahdahu, shi kadai. wa ra'afati bin nasi, da tausaya wa mutane. wa tarkul harbi, da barin yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. wa qad bada'a bi da'awati sirra, ya fara ne da kiran a ɓoye. kaufan min mufaja'atin nasi, domin tsoron bujurowar mutane. bi amrin, da al'amarin da lam ya'rifu, ba san shi ba. walam yasma'u bihi, baya sauraron su da abin da suka zo da shi wanda ba daidai ba. awwalul mu'minina, farkon mu'minai. awwala man amana bihi minan nisa'i, farkon wacce ta ba da gaskiya da shi daga cikin mata. Khadijatu, ita ce Khadijatu radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda da ita. wa kanat, ta zamo ta ta'aqidu sidqa risalatihi, tana kudurce gaskiyar aikensa. lamma zahara laha, yayin da ya bayyana gare ta. min al'alamati, na daga alamomi. addallati ala nubuwati, da suke nuni a bisa annabtarsa. manzu safaratihi, yayin da suka tafi ma a kadimaha maisara, tare da kadiminta maisara. awwala man amana bihi minar rijali, farkon wannan ba da gaskiya da shi daga cikin mazaje. abubakarin, shine abubakar as-siddiq radiyallahu anhu, shine abubakar siddiqu, Allah ya ƙara yadda da shi. wa kana, ya zamo siddiquhu qabla bi'sihi, ya zamo abokinsa kafin aikosa. walam ya'had alaihi kadhiban,
bai taɓa gwada shi da ƙarya ba. Wa Zaidu bin Harisata da Zaidu ɗan Harisata, wa kana mamlukahu, shi ya zamo abun mallakarsa ne sallallahu alaihi wasallam, fa'ataqahu sai yan tasa. Wa awwalu man amana bihi min as-subyani, farkon wannan ibada gaskiya da shi daga cikin yara Aliyu bin Abi Talib, shine Aliyu dan Abi Talib. Wa kana rabibur rasul sallallahu alaihi wasallam, shi ya zamo daga rainan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa qadda abubakarin ya kira man yuhibbuhu, wanda yake so wa yuhibbunahu suke son shi. Fa ajabahu, sai suka amsa masa jami'un kasiran, wasu mutane da yawa. Minhum Usmanu bin Affana, cikinsu akwai Usmanu dan Affana, salisul khulafa'i, na ukun khulafa'ur rashidina. Wa Zubairu bin al-Awwami, da Zubairu dan Awwam radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yadda da su baki ɗaya. Alhamdulillah, mai saurare, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan satin, sai kuma wani sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Muna fatan Allah ya bar mu da soyayya da ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naku Yusuf Adam Usman mai garkuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.